Idan yanzu misali aka ba mu wannan tambayar cewa convert 2400 seconds to hours, ma'ana mu canja, shine ma'anar wannan convert ɗin, mu canja sakan 240 mu mai da shi zuwa awa nawa kenan yake nufi. Mun san cewa kamar yadda muka rubuta a nan sama cewa sakan 60 na nufin minti ɗaya, sannan minti 60 na nufin awa ɗaya. Shine abin da muka ɗauko a nan, muka ce mun san cewa sakan 60 shi ke ba da minti guda. To yanzu wannan kuma tambayar da aka bamu a sakan take, da haka a ƙarƙashin sakan ɗin za mu rubuta ta. Da haka sai mu ce to sakan 2400 shi kuma yana nufin minti nawa. Wannan x ɗin na nuna mana cewa ba mu san minti nawa yake nufi ba, yanzu da haka za mu gano. Kaga wannan mun sa shi a ƙarshen abin da muke nema ɗin. Da ka riga ka gane wannan dabara to shi kenan. Wannan muna da shi sakan 60 shine minti ɗaya. To tambayar tamu sai ta ce mana sakan 2400 kuma yana nufin awa nawa. Mun san cewa ba za mu iya tafiya kai tsaye zuwa awa ba, sai mun je ga minti sannan kuma mu tafi zuwa ga awa. Shi yasa muka ɗauko wannan dangantakar ta sakan da minti. Don haka sai mu ce x ɗinmu wanda ba mu sani ba, muna son yanzu kenan mu gano minti nawa ne sakan 2400. Don haka sai mu ce wannan a raba gida wannan, ma'ana 2400 seconds divided by 60 seconds. Abin da ya bamu shine x ɗin kuma shine a minute. Da haka sai mu ce 2400 seconds divided by 60 seconds. To yanzu wannan in ka danna a calculator ka za ka sami minti 40. Kenan sakan 2400 yana nufin minti 40. Therefore x is 40 minutes. To kaga tunda mun dawo kamar da gaya mana anan ɗazu cewa akwai awa, minti, sakan, to yanzu daga sakan mun dawo minti. To yanzu daga mintin ne sai mu gano awa nawa ne, kamar yadda tambayar kai tsaye ta ce mu yi kenan. Da haka sai mu koma mu ɗauko wace dangantaka ce kuma ta haɗa minti da awa, ita ce wannan. But amma mun san da cewa 60 minutes shi ke ba mu awa guda. To yanzu minti 40 kuma awa nawa ne? Yanzu minti 40 kuma shi kuma awa nawa zai ba mu? Kamar da yadda muka yi a nan sama. Wannan muna da shi, wannan shi muka samo yanzu a nan. Don haka shi ma sai mu ce x is equal to shi ma wannan divide by wannan. Sai mu ce 40 divide by 60. Dinnan a minti yake. Don haka idan kai 40 divide by 60 zai ba mu 0.66 hours. Wannan shi ne mun maida wannan mintin, sakan ɗin, sorry, wannan sakan ɗin shi kenan mun maida shi zuwa awa. Kenan sakan 2400 na nufin awa nawa? Awa 0.66
66 shine abin da yake nufi. Therefore awa 2000 seconds 2400 yana nufin 0.66 hours. Wannan mun nemo abin da aka ce mu samo kenan. Hakanan kuma idan aka ba mu wannan tambayar a minti 660 ana son mu mai da shi zuwa awa nawa kenan? To mun san cewa duk minti 60 shine awa ɗaya, don haka wannan sai mu sa shi a ƙarƙashin wannan kenan yana nufin minti 660 shi kuma yana nufin awa nawa. Wannan ina sa su ne saboda ba mu san meye ba, komai ma za ka iya sawa a gurin, ba sai x ko y ba. Therefore y is equal to, kamar yadda muka yi a can baya, tunda a nan ne abin da ba mu sani ba yake, da haka sai mu wannan divide by wannan, da haka sai mu ce 660 minutes na duka a minute yake, divide by 60. Wannan in muka yi zai ba mu y ɗinmu is equal to 11, zai ba mu 11 hours. Kenan yana nufin wannan 660 ɗin, minti 660 yana nufin awa 11 kenan. Da fatan muna ganewa.